Alu wamako sarkin yamma Allah ya ba jagora. Alu wamako sarkin yamma Allah ya ba jagora. Alu wamako sarkin yamma Allah ya ba jagora. Ya wahidin Allah abin godiya. Wamako kai kai zuma kana ne insha jiya. Wamako ina jin jina gara tsulu mai gaskiya. Sallama sakwata wa dangin zuma wamako A.morawa Alu bada ma sunai sallama wamako ko an sama ni Allah da dan hikima wamako waka nake mauban mu sai sannata wamako Alu wamako sakin yamma Allah ya ba jagora sakin yamma ne sanade shi an arzika Suka sannata wamako ne shadaka wamako ka kara ka mai mai da muna son haka wamako magautan ka sarki yamma sai son bar dan koko Alu wamako sarki yamma Allah ya ba jagora koyi zambari na wuce gidan maliya wamako domin kai mai yaba ayyuka Kota kai da kai maliya wamako mutale su dan cika tsere kwiwa da gonar bau Alu wamako sakin yamma Allah ya ba jagora muzan masu karami ya sau har gaba wamako a duk inda wamako ya yi musanyo gaba wamako mutuncin jiki na kwarai a samai tufa Shiga duniya sannata mai iko Alu wamako sakin yamma Allah ya ba jagora Alu canja kai mana kwa mana ma min yaba gari garuwa da binci duk karaba aiki kun mata sako ina karaba wamako kai samun irin ka kwai wuya sannata mai So kwata yamma kai har kudu wamako ashe masu laifi su suke yungudu wamako kujale su mai gona da kwiwar gudu wamako ashe sannu kwana hankali an wuce har mako Alu wamako sakin yamma Allah ya ba jagora kai ne mai mutane sannata wamako Mana kwamna Ahmad Kainuwa wamako mai zai wuce lokacin ka ne zai zuwa wamako muje Ahmad Aliyu ne zai zuwa wamako muje sannu kwana hankali kan tudu ma haura Alu wamako sakin yamma Allah ya ba jagora Faruk malami jinjina nake yi maka Faruk Allah da famaka Alhaji Adamu Allah da do daukaka kuma dipiti na gwamna Allah ya ma jagora Alu wamako sakin yamma Allah ya ma jagora Honorable Yusuf na gaida kai na yaba wamako minister akan sibiri kana kangaba Shirna yaba na gidanka na wa uba wamako kaka sha
ina esfulani Allah da fa maka wamako waja esfulani zani in daukaka wamako sai an basa do tumi ka jure da ka wamako ina nasuru itali ina gaisuwa na kala alu wamako saki yamma Allah ya maja gora ina Ibrahim sanata na yaba wamako ina Abubakar sanata kware na yaba wamako je shugaban party Isa na yaba wamako sai farfesa Musa rabiye dauka ka zai kala alu wamako saki yamma Allah ya maja gora me girma ci zo Allah da do arzika sir ilahu ya karama daukaka wamako Abdullahi Ahmad kuda famako ma haura alu wamako saki yamma Allah ya maja gora kalam baina janim je akwai magana wamako jilani kalgo na ganshi ya bayyana wamako aminan alu jilani maji ina gaisuwa na kala alu wamako saki yamma Allah ya maja gora bashir na yaba makana munasannata wamako ina bella isa na munasannata wamako je alhaji aminu na sannata wamako ina abakar muhammad ya bokana ban Alhaji ya kana yi mana wamako Abdullahi na mugada